Assalamu alaikum. A yau zan kawo muku bidiyo ne akan yadda za ku siya wani coins mai suna Safe Bank da kuma yadda za ku seta wannan matsalar wadda ake samu a Trust Wallet. Yawancin mutane suna samun wannan matsalar sosai wajen siyan coins ko wajen siyarwa. Wannan matsalar the transaction cannot be success. Zan nuna muku yadda za ku seta ta. To yanzu mu je cikin bidiyon mu. Yanzu zan shiga cikin Trust Wallet ɗina ne. Yanzu zan shiga. Wannan ita ce Trust Wallet ɗita. Kamar yadda kuka gani, na shigo cikin wallet ɗin. To yanzu zan nuna muku yadda zan fara nuna muku yadda za ku siya coins ɗin. To kamar yadda kuka sani, ni na ɗauko address na wannan coins, kuma ya zamana kana da BNB Smart Chain. Gashi nan ya zamana kana da shi za ka siya. Na ɗauko address ɗin. Yanzu bari na fara fito da coins ɗin. Idan na fito da shi kamar haka, gashi nan Safe Bank ko hoto ba ɗora mai ba, ko kuɗinsa bai fara nuna ba ma. Shi yasa muka ce bari mu sauri mu kawo muku bidiyo akan coins ɗin, kuma za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ku duba chart na coins, yadda ya tashi da kuma yadda ya sauka. To yanzu dai mu je cikin yadda za mu siya coins ɗin nan. Gashi nan sai ka zo nan, za ka ga an sa Pancake Swap, sai ka danna. Dan ka danna zai yi searching kamar haka, zai kawo haka nan. Idan ya kawo haka nan, kai kuma sai kai selecting kamar yadda na yi selecting haka. Sai kai pasting address ɗin, sai ka sa ta. To sai ka ɗauko coins ɗin kamar haka, sai ka zo ka danna nan wannan wajen I understand, sai ka danna import. In ka danna, sai ka sa amount ɗin coins ɗin da kake so, sai ka sa shi. Kamar na $5 zan siya, sai na sa kamar haka. To na sa kamar haka, ga wanda suka ce za su bani. Sai na tafi, sai na danna swap. Na danna swap. Yawwa, to kun ga ya to swap direct. Da wani coins ɗin ne zai tsaya yi muku inda. To gashi nan, sai na danna confirm. To shikenan, haka ake siyan wannan coins ɗin. Haka ake siyan wannan coins ɗin. Gashi nan na siya, kuna gani dai. Bari na nuna muku. Tabbacin ya siyu. Kun ga abin da ya rage a wallet ɗita. Shi kuma coins ɗin ga wanda suka bani, guda biliyan 100 da wani abin suka bani. In dai ka samu dama ka samu ka siya ko na $1 ne ka ajiye, gaskiya coins ɗin yana da kyau sosai. To na nuna muku yadda za ku seta wannan matsalar. Yanzu idan ka shigo wallet ɗinka kamar haka, to daman yawanci wannan matsalar da ake samu gaskiya daga slippage ne. Wannan abin da kuka gani a nan wajejen nan 12 ɗin nan, shine slippage. To nan za ka danna wannan ɗan gidan. Idan ka zo ka danna nan, to zai zama na slippage ɗin yawanci kamar yadda na siya coins ɗin nan a 12 na bar shi gaskiya, shi yasa ya siyu. In dai ƙaramin coins za ka siya, to slippage za ka sa shi a 12 kamar haka. Za ka zo ka rubuta, sai kai haka. Za ka ga ya fito ma a nan ƙasan. Ya fito ma a 12 a nan ƙasan, gashi nan kana gani 12. To in dai ƙaramin coins ne kamar su Safe Bank ɗin nan, su Safe Moon Cash, su Peg, su Spur Finance, Little Rabbit, ya dai su nan. A 12 gaskiya, a 12 za ka sa. Tunda kuna gani muka sa a 12 ya siyu. To bari mu gwada sa a 1% mu ga.
mun ga Safe Bank zai siyu, sai mu gwada matsalas. Gashi nan mun sa a 12%, wani na sa amount na sa 2 haka, sai na danna swap. Kun ga matsalar da again yana faɗa mana ita. To abin da ya sa, saboda mun sa shi ba mu sa shi a 12 ba ne, a 1 muka sa shi ko 5 haka. In dai ƙaramin coins ne dai 12 za ka sa shi, lamba 12 za ka sa mai, shi ne zai si. In ka ga bai siyu ba sai ka dawo ka sake sa mai lamba 15, to dole zai siyu lamba 15. Amma yawanci a lamba 12 za ka ringa barin sa. In kuma babban coins ne sai ka sa mai lamba 7 zuwa lamba 5 zuwa lamba 10, kakka wuce haka. To wannan duk zai siyu, ba ka da matsala da wannan. Amma in dai ƙaramin coins ne, shit coin, gaskiya sai ka sa mai lamba 12 haka zuwa 15, to shi ne zai siyu, in dai yana baka wannan matsala. To anan za mu kawo muku ƙarshen bidiyon mu. Mun gode. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana ƙararrawar sanarwa. Ya mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Mu haɗu a sabon bidiyon mu na gaba, yadda za mu koya muku yadda za ku ga chat ɗin coins ɗin da za ku siya. Za ku je da contract address ɗinku, ku duba chat ɗin coins ɗin da cikin inda za mu nuna muku inda za ku je ku searching, da kuma yadda za ku ɗauko contract address ɗin coins, da kuma yadda za ku ga kasuwannin da coins suke ciki. In Allah ya yarda ku biyo mu a bidiyon mu na gaba, duk za mu koya muku. Zan ajiye muku contract address ɗin coins ɗin nan a ƙarshe.